kun ji abin da na gaya muku babu wani addini da zai zo ya ce ya fi addinin mu a je a kashe a daure a kamun nan ya mage ya mage ya mage ya mage abin da nake so shi da ita a je a kulle su gaba ɗansu sannan za su ji hukuncin da rami musu. An gama sarki. An gama sarki. Umarnin sarki ne. Da ita da shi ku tabbata a gaban su. Ba tafi da shi a ji a kulle su mu ba addinin ku muke ba kai ki ƙara ce min Allah a gurin idan ba za ki ce mage ba ki shiru ku tafi da shi ku kulle ku tashi ku je duka ku tafi da su ku je masoyi ka dawo masoyi ka dawo masoyi ka da kai zan rayuwa ina rasa ka ba zan ji daɗi ba ka dawo mai zamani a soyayyar ka ba zan bi kowa ba ki bar yin damuwa tsanani ba zan yi nisa ba zan dawo mi zamani da ke mutukar ba za mu samuri ba da kai zan rayuwa kai na bu zafin zuciyata idan ka ɓace to da wa zan karasa rayuwata daure ka matsa da budani domin ka da na wahalta domin ni zuciyata in ba kai ɗin ba ta ga kowa ba ki nake kina jina duk inda na je kina raina idan da rabo inda rai wata ran zami ganin juna da ke dai zuci ke kwana ke ce a cikin mafarkina idan kuma na mace addu'a zaki ba wai kuka ba dan Allah masoyi janye batun mutuwa za ya sakan hauka ka daina batun rabuwar mu idan na ji zanayo kuka zan so ka tuna duka inda ka je Allah yana son ka halin da muke ciki dukkaninsa jarabta ce kayo duba kwantar da dukan hankalinki dukan karshe akwai farko dukan sanadin faruwar haka na san jalla ya aiko yawan ɗauri ko bugu san bai hana soyayyo karko indai kan san ki ne aiko zan iya komai ni ban sare ba
shi fansa, a san ka akwai tilin amsa. Ba zan wata rayuwa ba a duk sa'in da a so kamin nesa. Sarauta ko kuɗi fansa, duk sun yi kaɗan wajen rusa. Dashen da kamin ɗan adam ba zai iya rusa wannan ba. Kun zo da wani addini mai suna musulunci, kuma an gaya mana kuna kokarin shigo da wannan gari namu ku yaɗa musuluncin. Shi yasa na tura da karena suka je suka yanke ku, suka kamo ki, suka kamo yanki. Ba za ku yi mana musuluncin ku ba. Na gama ka da girman Allah, kai mana abuwa, ka yafe mana. A nan gurin kin ce Allah ka miki taimako, to ni kuma zan sare masa kai, sai ki doki Allah naki ya zo ya taimake shi. Kai ku je da shi da ita yattawa a je a falle masa kai, har da waccan bai wata ta gaba ɗaya je a falle masa kai a kamun kawayensu. Zan ba ma gita shi tun. Yau bin yi ginin tubalin sau gashi a sandi ya yi karfi. Ku bar wahalar farraka muku daina batun sama ya fi. Allah shi ne ya haɗa muku da kuwa za ku sa kaifi. Ba za ku raba mu ba duka abin da ku kai shukarsa ku yi girba.